a nan abin da ake nufi da ta'addanci wa iyali ko bayi da kake da su shine mutum ya mu'amalanci mace sama da yadda ɗaƙarta, ƙudurarta, ikonta yake, kamar waɗanda suke zuwa su je su yi ta shan magani na gargajiya ko na bature. mutum dai zai yi alaƙar aure da iyalinsa, wai sai ya je samu itatuwa da za su ninka masa ƙarfin halittarsa, wai shi ya zama jarumi. to ita wannan matar kuma ai tana da iya ƙarfin da za ta iya jurewa da lokacin da za ta iya jurewa buƙatar ɗan adam a kanta. to ta'addanci ne ma iyali a je a sha magani, mutum ya canja ɗabi'arsa har ya kai ga yadda zai cutar da iyalinsa. ina nufin cutarwa, mutum ya biya bukatarsa a kan iyalinsa sama da yanda Allah ya yi ta za ta iya jurewa. ka ji wasu matan suna kuka, ka ji wasu matan suna ihu, ka ji wasu matan suna gudun mazajensu. wannan ta'addanci ne, kuma wannan zalunci ne, kuma wannan ba burgewa ba ce. ƙarara za ka ga mutane suna yawo da maganin maza, wai a kasuwa suna bi suna sayarwa. mutum ya je ya sha magani ya fidda kansa daga ɗabi'a. ba ina maganan wanda ya samu rauni ba shi da lafiya ba shi nake nufi ba. wanda yake a'a haka yake, amma ya canja kansa ga ɗabi'a saboda wata biyan bukata tasa ba tare da lura da haƙƙin matarsa ba. ba a ce mutum ya auri mace mai da ita kamar dabba ba, ko dabba ce tana da haƙƙi a kanka. da haka masu shaye-shayen magunguna da mazan da matan, hatta matan su ma akwai masu zuwa su sha maganin mata saboda biya wa kansu sha'awa, ta fitar da kanta daga ɗabi'ar da Allah ya yi ta, ta matsanta wa mijinta, ya zama kullum namiji in ya haɗu da mace kullum jima'i. wannan zalunci ne, wannan cutarwa ne. alaƙa da mace sha'awa ce, lokaci ne bayan lokaci, kamar sha'awar abinci ne, kamar sha'awar wani abu dai na sha'awa. ka san abin da kake sha'awa ba kullum za ka yi ta yin shi ba. to duk wanda ya bar rayuwarsa a haka to sai zauna lafiya. shi yasa ibn qayyim a cikin maganganunsa yake faɗa, masu yawan kusantan mata da irin wannan ɗabi'a ko waninta, mutum ya ga wai burgewa ne kullum sai ya kusanci mace, to yana rage mai ƙarfinsa a rayuwarsa a ƙarshe. ƙarfin gani sai zama baya gani daga ƙarshe, gashi idansa gwara-gwara amma kuma da ƙarshe ba sai ya zama baya gani a ƙarshen rayuwarsa. sannan ƙarfin jikinsa, gabobin duk mutuwa suke a ƙarshe. lokacin da tsufa ya zo masa yana buƙatar ya samu ƙarfin da zai yunkura ya tashi ya ruku ya banna, to amma wannan abun yana tasiri wajen mai raunatar da shi. kaga halal ne, amma idan mutum ya amfani da shi ta hanyar da zai yi ta'addanci, sai ya zama ya cutar da kansa kuma ya cutar da abokin zaman shi. to shine abin da ibn taymiya yake nufi, in mun yi ta'addanci wa iyalinmu ko wa ma malakat aymanuna. ka duba ibn taymiya, duba shekarun da yayi lokaci, duba yayin wannan magana kamar yanzu a wannan zamani yake. yanzu wani zaka je ka tarar da shi a falansa, ga na bature, ga wancan hoton namiji ya nuna kaza da ƙarfinsa, hoton al'auran namiji, ga wancan itatuwa a haɗa masa wannan. subhanallah. abinda ake so mutum ya tsaya a yanda Allah ya yi shi. duk lokacin da baka da sha'awar abu ka je ka sa wa kanka dole sai ka yi wannan abu, to sai ya cutar da kai. daga ni'ima zai zama nikima. haka akwai matan da su ma suna ganin burgewa ne, daddaren duniya sai sun takura wa mai gidansu ya kusance su, saboda sun je sun shawo wannan magunguna na banza na sha'awa. wai gani suke wannan shine burgewa. kada wani namiji ya yadda matarsa ta masa wannan rashin hankalin, ta fitar da kai daga hayyacinka. ba daidai ba ne. ya ko dabba da kake gani ai sai lokaci take saduwa da yar uwarta, ballantana dan adam. na'am, ba cewa nayi haramun ne ko yaushe mutum yayi bukaci matarsa ya alaka da ita, ba haka nake nufi ba. ina nufin a sha magani a sha magani a cutar da abokin zama, ko namiji ya sha magani ya cuci mata, ko mace ta sha magani ta cutar da namiji.
duka wannan ibn taymiya ya ce sunansa ne ta'addanci. da haka mutum ya tsaya a yanda Allah ya yi shi, ka yi bi abubuwan da za su kiyaye maka lafiyarka da karfinka na namiji, kar ka yi duk abin da zai kai raunana, kar ka yi ke kuma ki tsaya yanda Allah ya yi ki ke mace, ba sai mutum ya je yana kwashe-kwashe ba. sai dai in mace ta samu rauni ko wani ciwo ya same ta ko wata matsala, ta wannan ba laifi mutum zai iya neman magani. da haka ina wannan bayani ne don kada wasu su ɗauka wannan shaye-shayen magunguna da ake yi shari'a ne, ko ga mutum ya zo da lasfika yana ta faɗa yana bayani da wani ba ni sunan shi da ƙarfin gwiwarsa yana faɗa. na'am, in dai ya kai ga ta'addanci, ibnu taymiya ya ce wannan haramun ne. me ta'addanci? ka fitar da mutum daga hayyacinsa yadda yake normal, ka ɗora shi akan wani yanayin da ka mai da shi a dole ya maka da'a. ana yin wannan abu ne a bisa daidai gwargwado, daidai bukata. akwai bukata a yi, ba bukata shi kenan kowa kama gaban shi sai lokacin da bukatar ta taso. wannan yana da kyau mutane su lura da shi, kuma shine daidaituwar rayuwar dan adam. abin da kake sha'awarsa in ka mai da shi kullum sai ka yi shi, ya zama ba abin sha'awa ba kenan yi, ya zama ba da sha'awa. kuma duk abin da ake da sha'awarsa za ga ana yin sa lokaci ne bayan lokaci. wannan yana da kyau mu kula da shi kwarai da gaske. ya ku yan uwana, duk wanda ya lura da wannan rayuwa tamu dangane da yadda mutane suka rataye da sha'awa, wannan janibi ɗaya ne muku magana, sha'awar ɗanɗanan wato ɗan adam dangane da mace kenan, ko ɗanɗanan mace dangane da namiji da sauransu. akwai wanda sun fitinu a wannan duniya, an samu